ko BBC da an yaba da mun kokorto Hassan Jamus da mayar America sai mahado sun gani kuma sun gani kuma sun gani kuma sun jinjina gwagwado amma China sun ne masu sai tarado. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mu tattauna kamar yadda a makon jiya muka tattauna batun nan na bincike da hukumar anti-corruption na jihar Kano ta gudanar game da fince da aka yi ga wasu malamai na kudade kenan da suka gudanar da addu'a a gidan gwamnatin Kano. Dama a makon jiya mun gaya muku cewa fa za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari har mu kai ƙarshe. Kuma sai gashi an kawo ƙarshen wannan lamari tun da gashi har kusan su kansu waɗanda ake zargi sun mai da kuɗi an kuma bawa malamai kuɗaɗensu. A yau a cikin wannan fili muna tare ne da ni da wanda muka fara wannan shiri da shi tun a makon jiya wato Malam Yusuf Ali Abdallah wanda dama shi ya ta bibiyar wannan labarin har ya je can ofishin lokacin da ake gudanar da bincike sai dai ba kamar yadda muka yi a makon jiya ba Malam Nasir Salisu Zango bai shiga cikin wannan shiri ba. Malam Yusuf Ali Abdallah barka da zuwa cikin wannan shiri. Barka da warhaka Abdullahi Isa. A bangare guda kuma ga Bashir Sharfadi wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka bibi wannan lamari inda ana tsaka da wannan kokarin hada wannan shiri ne kuma sai babban labari ya shigo mana game da dai wannan batu na anti-corruption inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake jinjinawa shugaban hukumar ta anti-corruption wato Muhimma Gajirimin Gado har ma yake cewa wannan bincike da ya fara yayi kokari sosai kuma ya ma gaya mai cewa kada fa yi wasa duk wanda ya fada komarsa to kar ya saurara mai. To wannan shi yasa muka ga dacewar wannan shiri ma za mu fara ne da wannan umarni da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya baiwa shugaban hukumar anti-corruption Muhimma Gajirimin Gado. Shugaban wannan ma'aikata babu shakka ta yi suna ba a jihar Kano kawai ba zan ce ma a Najeriya gabaki daya. Aiki yake tafiya ba da gwamnati ma ba za ta zo wannan wuri ba domin ba ta so a ga hannunta cikin yadda kuke gudanar da aikin ku. Duk wanda ka saki ya saki idan mutum ya shiga tarkonka kada ba ya dosa inda gwamna yake. Kada ba ya doshi inda gwamna yake ku je ku karata. To Yusuf Kadeji jawabin da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje gabatar ga shi shugaban hukumar anti-corruption game da wannan badakala ta fince da aka yi wa malamai. Me zaka ce game da ya dace a jinjinawa shi Muhimma Gajirimin Gado kuma abinda Abdullahi Isa gwamna ya faɗa a wannan magana gaskiya ta zaburar da duk wanda yake da alhaki ko kuma isan cewar akwai buƙatar da shi ma ibada gudunmawarsa wajen yakar cin hanci da rashawa a jihar Kano. A cikin maganar shi mai girma gwamna da ya a yanzu Abdullahi ya ce idan mutum ma ya san ina da wata alaka da gwamna ko kuma dan mu yi masa wani abu to kada ya tinkare shi. Wannan idan akwai korafi akan wani jami'i. Yawwa to kada ka tinkari mai girma gwamna. A kyala mu yi aikin sa. Kan ma ka tinkare shi. To wannan babban al'amari ne kwarai kuma sannan shine yaki da cin hanci da rashawa na zahiri. Ko ba komai ya kamata a yaba a gwamnan Kano sakamakon karfafa gwiwa da yi wa shi shugaban wannan hukuma Malam Muhimma Gajirimin Gado. To amma Abdullahi wato an fa ƙara dukan juji an kuma jiyo kukan gwazarma domin ko a baya-bayan nan ko kuma a litinin din nan ta gabata fa wani abun fa ya sake faruwa fa. Me ya faru Yusuf? Nan gaba kaɗan akwai wasu suma tawagan malamai arammomi su 43 waɗanda su ma sun da ana zargen suma fincin aka suma ana zargen wannan abu bai je gare su ba. A tattauna bayan fage su waɗannan alarmomi sun ce sun ji sanarwar da shi mu yi magajiya bayar ta cewa duk wanda ya san an zabtar masa wani daga cikin kuɗinsa ba to ya maza ya hanzaro hukumar tasa. Yanzu dai yaushe magana da ake alarmomi suna ta yin tururuwa kowane lokaci muna nan mun zara idanu. Na'am. Wato ranar litinin din nan mai zuwa ake sa rai su ma tawagar waɗannan arammomi za su mika korafin su zuwa ga wancan hukuma. Kaga wannan shi ake kira tsuguna fa ta kai. Su ma an masa zaftare kenan. Su ma an yanke musu kuɗaɗe. To kaga wannan shi ke nuna cewa wai ina nufin kuɗaɗen su ma na kuɗaɗe ne na addu'a. Su ma kuɗaɗe ne na addu'a. Abdullahi mu dan yi mi a ga kuma baya. Yanzu Bashir Sharfadi na dawo gare ka. Za mu kuma koma can wannan gazanci. Ka san idan muka dawo dai so nake mu tattauna dai wannan batu na gwamnati tukunna kafin mu koma abin da ya faru a baya.
ya kake kallon wannan karfafa gwiwa da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi ga shi shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano Muhimma Gajiri Mangado me hakan yake nunawa? Wato wannan za ga wani abu ne da yawa mutane ba su yi tsammanin misali za a ji hakan ba, ana ganin kamar wanda yake jam'iyyar mai mulki ko jami'an gwamnati ba a cika bibiyar su ba, kamar yadda shi mu yi a hirar da ya da Freedom Radio dama tun a kwanakin baya faɗa cewa zuwan sa babban abin da ya dage shine ganin ya kwato hukumar sa martabar da za ta iya gayyata ko da mai rike da mukami ne ake da zargi a kansa. To wannan ina ganin abin da gwamna ya tamkar ya dada marawa ita hukumar tasa bayani cewa fa yana ta ido biyu da cin hanci da rashawa to ta yayyaga shi ta yi masa dukan kawuka, kuma shine abin da hakan ya nuna. Yanzu kana jin wannan abin da gwamna ya faɗa mu zai gayyaci wani SA ne ko wani kwamishina ya ce zai mai wasa da hankali, inda an gayyaci SA ya ki zuwa akan lokaci ko ya zo a san da ya ga dama, yanzu kana ganin hakan za ta yi tun daga abin da gwamna ya ce kaga da kamar wuya. Wai gurguwa da auren nesa ba? To Yusuf, tunda mun dan ce wani abu game da wannan umarni da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya baiwa shugaban hukumar anti-corruption Muhimma Gajiri Mangado, za mu koma wannan batu dai na fince da aka yi ga su malamai ga kudade na addu'o'i da suka gudanar a baya kafin a kai ga wannan mataki. Akwai wasu malamai da suka fito waɗanda ba sa ma cikin waɗanda aka zarga, amma sun fito sun yi korafin cewa wai wannan batu ma magana gaba ɗaya ba gaskiya ba ce, babu ita, ba a yi haka ba, ko da yake an ce waka a bakin mai ita tafi daɗi. Mutanen da suka je ba wanda har zuwa yanzu ya mana kwamfiliyon abin da aka bashi, wani ko wata an tare shi an karɓi wani abu da abin da aka bashi, sai na san wannan magana ba. In wannan ya faru to dai ba da mutanen mu ba. Limaman su ba mana kadarawa gaskiya magana ba da masana ba mu ji ta ba, ba a tambaye mu ba, ba a nemi wani ba a gurin mu ba, wannan ko suka ba mu wannan magana ba. To Yusuf, ka dai ji abin da su waɗannan malamai suka faɗa na nuna cewa wannan magana ba ma gaskiya ba ce, har ma suka riga nuna cewa kamar wata bita da kulle ake so ai ga malamai. Shin me zaka ce game da halayya irin na ai wato Abdullahi Isa ai ba boyan cibi ranar wanka, kuma daman idan ka ji ana a wasa ai babu kaifi ne. Abin da nake so in nusar da al'umma a nan, ita Freedom Radio ko kuma in ce wannan shirye-shirye na gidan Freedom Radio ai ba sakonsu ne sai da zakara. Sannan kuma duk abin da ka sani ai ana tanadar abubuwa ne da yawa a ajijiye su saboda irin waɗannan rana. Wataƙila su malaman nan da suka yi magana kawai tarar magana suka yi, ko kuma wata majiya ta ce sa su aka yi su je su yi waccan magana. Ba su san kuma ashe abin da zai biyo baya ya fi waccan magana da suka yi. To wai ai da al'umma kafin ka ci gaba, abin da na sani su malamai ne magada annabawa kuma mutane ne da ake ganin kimar su. Shin kana ga ya dace a ce irin wannan labari kawai wani ya zo ya dauko daga teburin mai shayi ya kawo musu ba tare da sun da kwakwaran hujja ba, kuma su dauka su ce ba a yi hakan bai faru ba? Abdullahi, kamar yadda na faɗa maka cewa akwai zarge-zarge da yawa kan waɗannan malamai da suka koma baya suka ja da baya suka ja danko. Kana nufin su kansu malaman kenan? Zargi na farko ana cewar malaman nan sa su fi aka su je su yi waccan magana a wata kafafen yada labarai na daban. Ina fatan ka gane, waɗanda kuma su malaman da suna da saniyar cewar akwai tarin hujjoji da ake rike da su, kuma da irin wannan ranar za ta zo da ake ce mata ranar tonan silili, to da ba za su yi waccan magana ba. Yanzu ba gashi an tara malaman ba, kuma sun zo kowanne sun zo suna karɓar kuɗin ana cewa malam wane yana labbaika, ana toga 45,000 ɗinka ina nagode. Amma Yusuf, dangane da su waɗannan abubuwan da suka faru, kamar zan ce ko watakila rashin sani ne yasa, ko kuma a yin amfani da abu ne ba tare da an yi bincike ba. Dama ka san shi rahoton da aka yi cewa kai ana zargin waɗanda aka ba kuɗin adda ta hannun Alaba ba ɗansa ya zabta. Ba a ce dukkan malamai ake tare da cewa a lokacin da ake tsaka tattara wannan bayanin rahoton na kes ɗin Alaba ba, akwai malaman da aka samu rahotannin su ma akwai tasgaro ta bangaren su. Amma tun da ba kai ga tuntuɓa su an jo ta bangaren su ba, kaga ai ba ai magana akan su ba, sai aka yi magana kawai akan Alaba. Tare da cewa akwai kodin misali an kama sunan malam wani, amma sai rahoton yake sakawa, sai ya dauki ya inda yake da wato hurri yanzu abin da yake faruwa, inda hujja ta bayyana a fili, inda baki ya karkata nan ya wuce su ba. Wato abin da yake faruwa kamar yadda na faɗa maka a baya, su malamai da ka sani babu wanda ya yi magana a kansu, kamar yadda muka faɗa a shirye-shiryen mu. To amma misali ka san ba a yi magana akan ka ba, me dalili zaka je kai magana kai kuma akan wani abu daban? Ai ƙaryatawan dama mu maganar da muke faɗa, maganar da ake musantawa da suka yi cewa hakan bai faru ba, dama shi abin da nake so mu ya ba. To ai yanzu ga yawwa to kaji mu ya ba da amsa cewa zarge-zargen nan faɗa aka yi duka sun tabbata. To sa masa mu ji. Allah da ikonsa da muka bincike sai ya zama da cewar duk zargin da ake yi ya tabbata. Muna da hujjoji kwarara da suka nuna cewar na farko dai an je an yi wannan karatun, na biyu an ba da wannan kudaden, na uku waɗannan yaran da ake zargi musamman shi dan gidan Alibaba wato Huzaifa da abokansa sun karɓi kudade a gurin mutane.
To Yusuf ka dai ji shi abin da muhuyi magaji ya ce game da zargi ko kuma korafi ko kalubalantar Freedom Radio da su waɗancan malamai suka yi ne cewa an yada labarai wanda ba haka suke ba. Ba ma wannan ba, Yusuf da Malam Bashir zan so ma mu sa musu muryan waɗannan malaman waɗanda aka yi wa fincen naira 45,000 lokacin da aka zo ake ba su waɗannan kuɗaɗen. Malam Muhammadu, Malam Abdulrahman, Malam Nazifi, Malam Ibrahim, Malam Usama da kuma Malam Halidu. Yawwa, kamar yadda na zauna da ku ɗaiɗai ku, kowannen ku na yi magana da shi ni da shi. Kuma wannan magana da nake da ku muna yi ne a sakamakon korafi na an je an yi aiki ko kuma an je an yi addu'a a gwamnati kuma aka samu wani yanayi da bayan an ba da kamar yadda wannan ya gaya min Malam Muhammad kan kudin Laraba, gwamna ya ce kudin Laraba, sai aka samu yanayin da wannan kudin Larabar bayan kun fito aka tare ku aka ce ku ba da naira 45,000 daga ciki, haka ne? Haka ne? Haka ne? Na. To hukuma ta bincika kamar yadda da yawan kuka faɗa cewa shi da muke zargi babban wanda ke zargi ba a gama lafiya wanda shine mai ba gwamna shawara kan harkar addini dan uwanku ne. To ni kuma a ciki ma na fi tausayin shi Huzaifa din ita doka ba ta kallon ba ruwanta. Ni ko a nan gidan na faɗa ɗai gurin da ba mu shiga mun karɓo mutane haƙƙinsu ba, kuma wannan abin Allah muka kalla ba wani mutum ya kalla ba. Za mu rubuta za mu ba ku kuɗin ku kowanne mu ne sa na sa a ba ku cash saboda wasu daga cikin ku ba su da account. To Yusuf da Bashir kun dai ji gashi dai an yi recovery ita hukumar anti-corruption har ta dawo da wannan kuɗaɗe ga su alramomi kamar yadda aka ji a cikin wannan muryoyin nasu. Shin wani ƙarin haske za ku yi ga halayya irin na mutane waɗanda ba su da hujja kan magana su fito duk da kima da suke da shi, jama'a suna kallon kimar su fa. Nan Kano misali ƙasa ce ta musulunci, saboda haka duk lokacin da malami ya yi magana za a ɗauki magana da matukar muhimmanci, amma a ce malami ya fito kafar yaɗa labarai ya ce an yi wani abu ba gaskiya bane sannan daga baya a zo a duba wannan abu ba gaskiya bane. Wannan me kake gani daga darajar su ko kuma kima da al'umma za su ta kallon irin waɗannan malamai da shi? Malam Yusuf zan fara da kai. To wato ni abin da nake kallo yana da kyau da mu da su da dukkanin sauran al'umma mu san cewa Allah yana kallon mu, kuma duk abin da kai za a tambaye ka akan abin da ka aikata. Kamata yi idan kana da wani abu wanda baka yarda da shi ba ko kuma kana da shakku akai to kai bincike. Mu dinnan yan jarida a shirye muke da duk wani bayani da idan ka zo kana neman wani labari akai ko kuma wata hujja a shirye muke da mu buɗa maka shi mu gaya maka, amma ba fa muna nufin ka yarda da mu ba, a'a kai ma ka ƙara faɗaɗa bincike domin tabbatar da gaskiya. Idan da yau a ce wannan gida na Freedom Radio yana yin abubuwa da ka saki babu kaidi, to na tabbata da yanzu ba wannan magana ake ba, wata magana ake daban. Da tuni yau wannan ɗaukaka da wannan gida mai albarka ya samu, wanda har yanzu a faɗin jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya babu gida mai albarka kamar wannan gida, to wala da ba wannan magana ake ba. Ba mai wa kowa sharri, ba mai yin kage. To don haka su ma da Allah da Annabi ina kira ga sauran al'umma da malamai da kowa mu tsaya mu dubi Allah mu rinka faɗa gaskiya. Malam Bashir, ka san Hausawa na cewa ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. To amma abin da ya faru anan zaka ce an baro kari ta ranar tubani. Misali inda a ce an bi ka'ida a matsayin mu na musulmai a hankalce kamar yadda Abdullahi ya magana aka ce an zo muku da zance, ai fa ta bayyanu sai a bincika a diddigi, ba kawai a ce da an faɗa min labarin da ni ban ma ji ban jan dauki hukunci. Sai kawo mun bari. To ba wanda ya zo ya ce kai ne kudin da kuɗi ake zargi a hannunka. Ba wanda ya magana ka, amma kai ka tsagu. Kaga wannan sai gaskata rahotannin da ake bayarwa da bayan fage cewa su ma din fa akwai wata ƙasa. To kaga me kai mutum ya shiga ya sa kansa a irin wannan. To Malam Yusuf da Bashir Sharfadi ina ga anan zamu gintse wannan shirin a wannan lokaci, sai kuma idan wani abu ya biyo baya, tunda akwai bayanai da ke cewa kamar yadda kuka faɗa akwai wasu malaman ma guda 43 da za su kai korafin su gabar wannan hukuma ta anti-corruption ranar Alhamis mai zuwa. Ranar Litinin ma. To ranar Litinin za mu ci gaba da bibiyar wannan labari. Idan sabon labari ya fito to a makon gobe fa za mu kuma dawowa kan wannan batu. Saboda haka a yanzu za mu bar masu sauraro da muryar mai girma gwamnan Kano lokacin da yake umurtan muhuyi magajiri man gado kar ya ɗan kafa ga kowa. Sai da ganin wanda yake aiki wannan ofis ya wuce raini, baya neman ko kobo daga wajenka, baya neman alfarma daga wajenka, abinda kawai yake bukata ya maka adalci. Daga gani idan ka zo kasancewa ko da mai ka zo an fika. Abu na biyu shine mu inganta ainihin shi kuma aikin na cewa guri ne da za ka iya kawo kukanka, kuma guri ne da su kuma za su yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban wannan ma'aikata babu shakka ta yi suna ba a jihar Kano kawai ba, zan ce ma a Najeriya gabaki ɗaya.
aiki yake tafiya ba da gwamnati ma ba za ta zo wannan wuri ba domin ba ta so a ga hannunta cikin yadda kuke gudanar da aikin ku. Duk wanda ka saki ya saki. Idan mutum ya shiga tarkonka kada ma ya dosi inda gwamna yake. Kada ma ya doshi inda gwamna yake. Ku je ku karata.